Bismillahirrahmanirrahim. Wasan gobe, babi na 24. Ganin ya soma kunce ɗan zaren da ya taimaka wa rigar ta rufe jikinsa ya sa ta yin azamar afkawa toilet ta daɗe. Numfashinta na kaiwa da kawowa, wani abu na mata yawo a jiki sannan ta iya ɗaura alwala ta fito. Ta cin masa tuni har ya tayar da tasaya ko ta koma gefe ta kalli inda ta ga ya kalla ta tare da alama nan ne alƙibla. Har ta kammala tata ta zauna tana lazumi lokaci-lokaci tana satar kallonsa har ya sallame. Shirye yake a yanzu cikin jaket masu kalan green da black saɓanin ɗazu da yake sanye da suit baƙaƙe kullum. Aliyu cikin sa kaya yake saɓanin waɗanda ta san shi da su, kusan ma za ta ce ba ta taɓa ganin ya yi maimaicin kaya ba. Yana zaune a saman ƙafafunsa ya kammala addu'arsa ya shafa ya miƙe ta yi saurin yin ƙasa da kanta don kada su haɗa ido, tana yi wa Allah tasbihi saboda kyawun da ta ga ya yi mata har ya juya ya fice fitarsa ba daɗewa. Daga cikin ma'aikatan hotel ɗin ɗaya ya yi nokin ya shigo mata da abinci, fried spaghetti ce da roasted chicken sai drink da ruwa gora mai sanyi, duk da cewa akwai su cikin fridge da ke ɗakin babu abin da ta iya ci sai lemun da ta sha. Saman kujera ta naɗe ta janyo wayarta ta kunna ta wadda tun shigar su jirgi ta kashe. Babu sabis da ya hau saboda ya fita daga inda yake da amfani. Ta danna power off ta kashe don ba ta da wani amfani. Ta maida kanta ta kwanta a hannun kujerar. A hanzarce ya shigo ya ɗauki jakarsa ya juya yana ce mata let's go. Ta miƙe ita ma ta ɗauki tata ta bi bayansa. Ƙarfe 4 na yamma da minti 20 agogon ƙasar China, ƙarfe 11 da minti 20 agogon Najeriya suka sauka a ƙasar iyakar gajiya. Fadila ta yi ta tafiya ce ba kaɗan ba, tamkar ta yada shege. Zama ne na awanni kimanin 15 a jirgin wadda bata taɓa tafiya makamanciyarta ba. Da ƙyar take taka ƙafarta da ta mata taruwar jini saboda tsabar zama. Suka sake bin layin screening. Immigration suka karɓi fasfo suka kuma duba visa ɗinsu don tabbatar da cewa sun samu izinin shigowa ƙasar tasu. Bayan sun tabbatar da ingancinta suka buga musu stamp suka wuce. Saura kaɗan Aliyu ya ɓace mata saboda ta lura cike yake da kuzarinsa. Tafiyarsa yake kamar bai yi wata doguwar tafiya ba. Bisa dukkan alamu ya saba da irin wannan tafiyar. Motar ce mai azabar ke da ɗaukan hankali ta yi fakin a gabansa. Mutum 3 ne suka fito dukkaninsu sanye da coat baƙaƙe, baƙin space da baƙin sau ciki. Cikin girmamawa suka iso inda Aliyu yake. Biyu daga ciki suka miƙa masa hannu suka yi musabaha cikin harshen Nasara. Suka fara gaisawa. Ɗayan da ke gefe ya ɗauki akwatin nasu ya sanya a bayan motar. Bayan ya rufe boot ɗin suka ɗunguma gun motar. Farida ta bi su a baya ita da shi na seat ɗin tsakiyan, biyun kuma na seat ɗin gaba. Direba ɗin ya shiga mazauninsa ya tada motar. Hira suke abinsu da Aliyu yayin da hankalin Fadila ya kasu biyu. Ɗaya ta ɗora shi ne bisa ga Aliyun yadda yake Turanci kai sai ka rantse da Allah cikakken Bature ne gaba da baya, babu tuntuɓen harshe ko kuskure ko ƙanƙani. Ɗaya kuma ya tafi ne kan kyawun tsari game da tsaftar garin. Gari ne mai azabar kyau da tsari. Yanayin gine-ginen su sun burge ta matuƙa da haske. Sai dai abu na farko da ya ɗaga mata hankali ɗan banzan sanyin da suka tarar ana ɗanawa a garin. Ta ji ɗaya daga cikin ɗan China na sanar da Aliyu yanzu ma aka shiga cikinsa, wanda irin wannan sanyin a Najeriya shine wucewar jaurarmu. A hankali motar ta ci gaba da kutsawa cikin kyakkyawan shimfiɗaɗɗen titin har suka shigo cikin wata kyakkyawar unguwa mai tsafta da tsari wadda tafiyar Fadila tsakanin iyafar da inda suke yanzu ta fuskanci haka. Unguwanninsu ba su yi wani nisa a layukan da suka wuce ba. Suka sa signal suka gangara wani layi. Sun kusa kaiwa ƙarshen layin direban ya faka ƙofar wani ɗan kyakkyawan gida da ke yanyame da shukoki. Daga gaban gidan kuma grass carpet ne. To kusan kowane gida da ke layin haka yake left to right. Direban ne ya fito ya buɗe musu ƙofa sannan ya buɗe boot ɗin ya fitar da kayansu. Aliyu ya ciro keys daga aljihun cikin rigar suit ɗinsa ya miƙa masa ya sa hannu ya karɓa ya nufi gidan ya buɗe ya shigar da kayan sannan daga bisani shi ma ya shiga. Tun Farida na tsaye har ta gaza jure tsayuwar ta maida bayanta ta jingina jikin wata 'yar bishiya da ke dashe a gun. Shi kam tsaye suke ƙyam jikin motar shi da Lucas da Andy suna ci gaba da hira
kasuwancin cikin harshen Nasara jifa-jifa tana tsintar wani abun kuma ya kubce mata idan tunani ya rinjaye ta. Tsayuwar awa guda cif sannan ya fito ya ƙarasa shigar da ragowar kayan da bai ɗauka ba ya kai su ciki. Ya dawo cikin girmamawa ya miƙa Aliyu makullan ya karɓa yana tambayar sa "Have you finished?" Ya gyaɗa kai gami da cewa "Yes sir, everything is ready." Ya girgiza kai yana cewa "Well done." Ya juya gunsu Andy da Lucas ya musu hannu suka yi musabaha gami da sallama ya juya. Ya nufi cikin gidan su kuma suka shige motar direba ya ja suka bar gun a kasalance ta rufa masa baya zuwa cikin gidan. Falo ne wadda ba za a kira shi ƙato can ba, haka nan ba za a kira shi da ƙarami ba, sai dai wanda ya tsaru dole ya ƙayatar da kai ta yadda za ka iya fin sha'awarsa ma fiye da wani ƙaton. Kujeru ne set guda 'yan madaidaita masu azabar kyau, sai labulaye na alfarma da suka kewaye falon ta yadda ba ka iya bambance ina ƙofa take. Center carpet, center table da wasu 'yan ƙananan da ke maƙale tsakanin kujeru da kujera, tafkekiyar plasma TV da home theater, dining area mai ɗauke da dining table mai kujera huɗu. Komai na falon fari ne tas, sai wasu abubuwa masu sirkin baƙi kaɗan. Ƙofofi ne huɗu cikin falon, ɗaya kitchen ne, sai store, sai public toilet, sai bedroom. Komai tsaf yake kuma ƙalƙal. Ta tsammaci hakan dama idan ta yi la'akari da ɗan karen son tsafta irin na Aliyu. Fadila ta zaɓi ɗaya daga cikin kujerun ta yi saurin zama saboda yadda take jin gajiya na nukurkusarta har cikin ƙashi. Ji take tamkar ba za ta iya ɗaga koda yatsanta ba. Tana nan takure kan kujera tana satar kallon su gaba ɗaya. Sanyin garin ya soma takura ta. Tun yanzu ga bashin sallah da ke damunta, tunaninta ɗaya ta ina za ta soma iya taɓa ruwa da wannan azababben sanyin. Ki ya sa ya buɗe dukkanin ƙofofin ya tura ɗaya wadda a samanta aka rubuta da wani ɗan siririn katako mai kyau bedroom. Ya shige ta miƙe ita ma a gaje ta shiga public toilet. Cikin sa'a ta tadda akwai hita. Kunna ta tayi, ruwan ya ɗan yi zafi sannan ta kunna famfo na zafi da na sanyi ta saisaita su yadda zai mata daɗin alwala. Falon ta dawo sai dai bata san inda gabas bane, don haka ta kintaci inda ta ji hankalinta ya fi karkata ta tada sallah. Minti 10 ta kammala magariba da isha'i har ma da shafa'i da wutirinta. Bata bar kan kafet ɗin ba, tana duƙunƙune cikin hijabinta wanda dama yana cikin jakar hannunta. Haka al'adar ta yake, ko ba za ta sanya hijabi ba to ba ta rabo da shi cikin jakarta. A hankali tana duƙunƙune, idanunta suke soma mata nauyi da raɗaɗin bacci tamkar an watsa mata tsakuyoyi a cikinsu. Gajiya da bacci suka yi mata taron dangi suka murƙushe ta. Bata san sanda ta bingire da bacci ba a gurin. Cikin sabon shiri ya fito, yana sanye da jibgegiyar rigar sanyi mai gashi daga ciki, trouser ne da long sleeve shirt duka baƙaƙe. Kansa hular sanyi ce ta gashi mai azabar kyau. Kafafunsa boot ne mai ɗan tsawo, sanyawa hannayensa safofin hannu sannan idanunsa sanye yake da gilashin nasa na koyaushe. Cikin hanzari ya fito da niyyar fita don samun musu abin da za su ci. Idanunsa ya sauka kan tsakiyar center table ɗin da ke tsakiyar falon. Ta ture guri guda. Ya san sanyi gadin ne ya soma addabar ta shi kansa da ya saba zuwa abar cikin irin wannan yanayin. Wannan karan sanyin ya dame shi, balle ita da bai tsammanin ta taɓa zuwa. Ya dawo da baya a hankali, ya isa ga makunnin na'urar ɗumama ɗaki ya kunna ta. Ya sake juyawa ya zuge gami da rufe duk wasu ƙofofin, window da labulaye da ke a buɗe na gidan sannan ya sa kansa ya fice haɗi da sa ki ya kulle gidan. A hankali ta soma buɗe idanunta tana jin yanayin ɗakin ya sauya mata. Sanyin da ya takura mata ɗazu da za ta kwanta ya ragu sosai da sosai. Ta ƙara tashi, illa idanunta da ke buɗe ta yi zuru tana jin yadda cikinta ke ƙugin yunwa. Idan bata manta ba, rabonta da abinci tun a Najeriya sai drink da take ta sha har a cikin jirgi. Wanka a ƙa'ida take da buƙatar yi da ruwa mai zafi don ta samu ragowar gajiya ko za ta sake ta, amma rashin ganinsa a falo ya sa take tsammatar yana bedroom ɗin. Kasa kunnenta ta yi sosai, bata ji motsin kowa ba, don haka ta miƙe a kasalance. Cikin sanda ta tura ƙofar bedroom ɗin. Babu kowa a ciki. Ɗaki ne babba lautacce, ba wani tarkace a cikinsa. Cupboard ce, sai dressing mirror haɗi da dressing chair, sai sofa ƙwaya ɗaya. Madaidaicin gado ne mai rumfa wadda aka kafa shi daga jikin window sai center carpet da center table daga gaban gadon kenan. Komai na ɗakin shi ma fari ne kamar dai falon, hatta da kalan furnitures ɗin zuwa ga bedsheet. Ta sako kanta cikin bayan ta tabbatar babu kowa
Akwatunan su na saman gadon ajiye, nashi akwatin ne ta gani a buɗe, kayan sun ɗan hargitse kaɗan, da alama ya buɗe ne ya ɗibi wasu abubuwan gefe, ta zauna ta fiddo da duka kayan nasu ta shirya cikin kabod, nashi ne ya cinye fiye da rabinta. Ta tsaya tana kallon yadda kayan suka tsaru, ita kanta sun burge ta. Ta karkaɗe hannayenta ta rufe ƙofofin, sannan ta shiga toilet ɗin. Bayan ta ciro kayan kala ɗaya da za ta sanya, ta fito ɗaure da towel wadda ya sauka mata ƙasan gwiwarta, yayin da ta yafa ƙaramin saman kanta tana goge ruwan da ya ɗan taɓa mata shi da wanda ya shigar mata kunne. Sam ba ta yi tsammanin ya shigo ɗakin ba, shi ɗin ma hakan. Yana zaune ne kan bedside, hannunsa riƙe da lemon kwali yana ɗan zuƙa kaɗan-kaɗan. Gabanta ya faɗi sosai don ta tsorata ganin nasa. Da azama ta juyo don komawa toilet ɗin, ganin haka towel ɗin da ke jikinta ya zame ya faɗi ƙasa, kanta zuwa ƙafafuwanta suka fito sarari. Gashinta ya kwanta lub bisa ɗan dogon wuyanta zuwa gadon bayanta, wanda ruwan da ya taɓa shi ya sake sa shi kwanciya. Da sauri ya ɗauke ƙwayar idanuwansa, ita kuma ko ta kan towel ɗin bata bi ba, ta koma haɗi da tura ƙofar ta wurga ɗan makullin take leƙensa, tana ganin ya ɗaga lemon maimakon shan. Ganin dama irin na ɗazu dai, sai ta ga ya ɗaga kwalin bai sauke ba, sai da ya ɗaɗɗage shi tas, sannan ya cilli da kwalin ya yi ƙas da kanshi. Ya fi minti guda a haka sannan ya miƙe da sauri ya fice a ɗakin. Sai da ta tabbatar ya fita sannan ta fito da sauri ta sa wa ƙofar ki, sannan ta shirya cikin doguwar riga mai dogon hannu kwatance sosai. Ta yane kanta da mayafi, ta duba jakarta don ɗauko turarenta na Shamsul Imran da Blue Lady. Kaf jakar ta laluba da hannunta ta nemi su sama ko ƙasa ta rasa. Cikin shakku ta zazzaga jakar gaba ɗaya, babu Blue Lady ɗin, babu Shamsul Imran ɗin, sai wani da ta gani cikin kwalba. Cikin takaici take kallonsa, ta san dai ita ta saye shi, amma ta manta a ina. Ta zumbura baki tana maida kayan da ta zazzage cikin jakarta. Ta ɗauko shi ma za ta maida, sai ta shinshina ba laifi, shi ma ƙamshinsa ta faɗi. A haka ta ajiye shi a gefe. Ta daɗe a tsaye tana takaicin sako turaren nata da bata yi ba, don gaba ɗaya ta yi tsammanin ta sako su. Ta ja tsaki, ya fi a ƙirga. Ita ba sanin gari ta yi ba, asali ma yau ta soma shigowa ƙasar. Koda ta sani ɗin ma, ai dole dai ta yi wa Aliyu magana, wadda ita kuma hakan ne ba ta so. To idan kuma haka ne, ba ta da zaɓi illa saka wannan turaren, tunda sam ba ta son zama a rayuwarta ba tare da ta ji jikinta na tashin ƙamshi ba. Haka take ƙamshi a jininta yake. Ai shi ma wannan ɗin turare ne sam. Fadila ta mance aikinsa, ta manta a inda ta saye shi, tunda abin bai gabanta, tunda ta wulla shi a jaka ta manta da babinsa. Ta kammala shafawa tana lumshe ido game da cewa saboda yadda ƙamshin nasa ya mata daɗi sosai. ƙamshi ne mai sanyi ya karaɗe jikinta da ma ɗakin gaba ɗaya. Ta maida shi cikin jakarta, ta rataye jakar a abun rataye jakankuna. Ta jawo ƙofar ɗakinta da a falo. Yana zaune a gaban laptop ɗin shi, goga sarkin aiki cewar Fadila cikin zuciyarta. Aliyu hardworking person ne, komai ya sa a gabansa yakan zama serious a kai, har sai ya kai ga cimma burinsa. Yana jin fitowar tata, amma bai ɗaga kai daga abin da yake ba, bare ya dubi sashen da take. Sannan a hankali ƙamshin ya soma karaɗe falon, ya soma kuma fuskar hankalinsa. Ya rasa daga ina ƙamshin ke fitowa. Sannu kasala ta soma rufe idanunsa, suka soma lumshewa. Ya ɗaga kansa a hankali ya dubi sashen da take. Waya ce a hannunta, tana danne-dannenta, saƙonni take dubawa da suka shigo mata. Ya maida ido ya rintse sosai, yana ƙaryata kanshi game da filin ɗin da yake ji. Ya sani tun usul haka halittarsa take, yana daga cikin mabukata. Gaba ɗaya ya mance da wannan mata ɗin. Sanda zai taho aiki ne kawai a gabansa, da kuma tsaftar inda zai zauna da abincin da zai ci. Cikin lokaci kaɗan jikinsa ya canja sosai. He need something really. Idanun shi sun jima a rufe. Aikin da yake ya gagare shi, sai dai still yanayin da yake ciki bai canza ba. Ya sake kallonta karo na biyu. Bata san ma me ake yi ba har yanzu. Wayar tana hannunta, tana latsa-latsanta. Take this back, ki sa min nawa. Take this back, ki sa min nawa a plate, ki ɗauki naki. Juyawa ta yi don jin muryar tamkar ba tasa ba, amma sai ta ga latsa-latsa yake bisa laptop. Idanunsa na bisa screen ɗin. Bata ce kowa ba, ta ajiye wayar a gefen ta ɗebi kayan ta shiga kicin. Shawarma ce da Chinese spaghetti sai roaster chicken ta saka kowanne
A plate ɗin ta haɗa masa da ruwa da lemo ta jawo ɗan side table gabansa ta ɗora masa a kai zuwanta gabansa ya sake sa kamshin ya cika masa hanci ya sake rantsa idanu haɗi da ƙanƙame hannayensa gu guda cikin wani irin yanayi sam bata lura ba. Ita dai ta kammala haɗa masa da ta ɗauki tata ledar ta koma mazauninta. Duk yadda ya kai ga son cin abincin haka ya dinga tsakurarsa a kasalance, girman kai kuma ya hana shi ya sake ko da duban sashen da take ne. Ta sake duban agogo karo na uku kenan, 11:30 na dare. Tuni bacci ya sake cika mata idanu kamar ma bata yi shi ba ɗazu. Duk da dama ba wani jimawa ta yi ba ta farka, tunanin ta ɗaya ko ina makwancinta. Ta san dai ko giyar wake ta sha ba ta tafiya kai tsaye su haɗa ɗakin kwana da Aliyu ba tare da ya yarfa ta ba. Kasa dorewa baccin da take ji ta yi, saboda haka ta ware mayafinta ta lulluɓe ƙafarta zuwa kafaɗunta. Ta ja filin kujera ƙwaya ɗaya ta tada kanta da shi, tun da shi kam ta lura aikinsa yake tuƙuru haɗi da amsa kiran da ke ta shigo masa, wanda dukka da harshen Turanci yake magana. Hakan ya tabbatar mata 'yan ƙasan ne masu kiran. Bata san ya yi hakan ne ba ne ko zai samu filin da yake ji ya sake shi. Shi yasa ya takura kansa da aiki, ba abin da yake sai faman ɗirkawa cikinsa kofi. Flask guda ta haɗa masa, amma ya kusa tafiya abin har ya so bata tsoro. Tsaye akan tabbacinta take sosai, bai taɓa ƙarewa fuskar ta kallo ba irin yau gashin gaban goshinta ya sake kwanciya kamar relaxer. Ta shafa masa komai nata medium mai kyau, tamkar ma ba bacci take ba. A hankali abun nan da yake son ya danne ya ci gaba da taso masa. Ya tabbatar idan ya ci gaba da kallon nata a yanayin da yake ciki ɗin nan zai iya aikata abin da yake ganin ita ɗin ta masa kaɗan ta iya ɗaukar shi. Gani yake zai iya nakasta ta ya janye idanunsa daga kan fuskarta. Yana mai da numfashi ya sa hannunsa ya zare filin da take kai kanta ya sauka saman kujerar. Firgit ta farka don ta ɗan tsorata. Ya kalli idanunta wadda bacci da ta soma da tsoratar da ita da ya sa suka yi wani kyau. Ya ɗauke kansa gefe guda, zuciyarsa na ɗan bugawa da sauri. Ganinsa tsaye bisa kanta ya sa ta ɗan sunkuyar da kanta. Idan kin ga dama ki koma bedroom ki kwanta, ya faɗa ya gaba hannunsa ɗauke da cup da flask ɗin tea. Masha Allah, da karka a nan zan dakata, sai ku biyo mu domin jin cigaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka.